Sorry ass DJ. Gaban dalo na harkar da muka yi kawai da shi da za su bani dula kawai suka rera abubuwa kawai da tuwarsa. You can get some. Uncle. Sorry ass DJ. Kai ya fa kawai. To kai augan kake magana ne? To shi ne har ta ce ba ai da ba shi ne ba. Kai waye kana To ya ina ji ne na mun wani. To kuma sai ka wani magana sama Dole ne ai. Wannan kitsin nashin fa dole fa sai yi da shi gaba. Mu je station. Mu je ya ga muku kaya. a ja muku abin da za a ja ka ga harkar zaka ce wai ana cin hanci Kai. Zake shi mana. sorry sir Kai. Bare. wait wafisa da kai waye ne Ni waye? Ni waye? Waye ni? kai waye wafisa waye kai mana ka faɗa mana kai waye Waye ni? kai waye wafisa Waye ni? Waye ni? kai waye Mahaukaci rina. Waye ni? mahaukaci ne wai dama mahaukaci ne Ni.